A matsayinka na masani kuma mai ba da shawarwari game da abubuwan da suka shafi shafan mayu da aljanu, me za ka iya cewa game da mafarke-mafarke da mutane suke yi a koda yaushe? Ni ma mafarke-mafarken nan a baya duk na sha yi, wani kuma mafarki yake ga shi a bayi, ga shi a bakin ruwa, ga shi nan an biyo shi da gudu zai faɗa ruwa, duk dai ga shi nan. Don a baya har ihu nake yi, sau nawa ana tara ni da adda ma sai na faɗi me yake damuna, sai in ce ni ba abin da yake damuna, amma da an bar ni na koma sai a ji na kama ihu, ga ni nan zan faɗa ruwa. Game da wannan batu da kake yi, wasu na ganin cewa mafarki ne kawai, wasu kuma suna gani kamar akwai shafar mayu. Me kake gani ko me za ka iya cewa game da haka? Mafi yawa ma mayu ne suke taɓa mutane, kuma wani zubin ana haɗaka da mayu da aljanu su zo su haɗu a jikin mutum su ta fama, ai ta yin aiki. To yanzu in aka yi wannan haɗakar, in dai suka san kun tafi neman magani wani garin ko wata jihar, to wallahi kuka sake sun kifar da motar.